ashe sai ya zauna auta. Babu alaka shi da rahama ashe tun daga makabarta. Ranar za ya yi da na sani ashe ya shiga mahukunta. Ba mai ceton sa ranar ashe jahannama ce makwanta. Duk maganar da ta zo idan babu kai sai mun karyata ta. Duk tafiyar da na gano ba shugaba sai mun tarwata ta. Kowaye in bai ga girman ka ba ya fada ka cuni. Kowaye in bai ji ya so ka ba sai mun masaradi. Kowaye ya ji ya fi son ka da kansa tilas mahamudi. Kowaye ya sake ya danda zai ta yawan nishadi.